Hassan M Yusuf TV ana tare iya wuya. Bana na dama zuciya ke na baiwa, inda da ke komai ya mera. Bana na dama zuciya kai na baiwa, inda da kai komai lailu. Bana na dama a wata shida soyayya, bana na dama ni auren ka na shirya. bana na dama in haukace a soyayya. Tsanani rinsi sauki yana tafe, karki ji so rusam sam nutsi gane na kafe. Hassan M Yusuf TV ana tare iya wuya.